Amincin Allah ya tabbata a gare ku, mabota bibiyan wannan tasha ta mai albarka, wato tashar gida. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. A yau dai tashar gida ta leƙa takanas ta Kano babban kamfanin nan wato Sharif Studio da ke garin Kaduna, inda ta lalubo muku shahararren mawaƙin nan wato ABDUL inda yake ɗauke muku da wata sabuwar waƙa wanda ta girgiza masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Kannywood a shekarar 2020. Ita dai wannan waƙa ta samu kyakkyawan aiki dai daga ABDUL wanda a yanzu haka yana nan gab da zai saki muku ita domin ku mallake ta. Kada dai mu cika ku da surutu, ga kaɗan daga cikin wannan fitacciyar waƙa ta ABDUL wanda ta samu kyakkyawan aiki, kuma babu tsammani wannan waƙa tsaf za ta iya zuwa waƙa da ta fi kowace waƙa a cikin shekarar 2020. Laifin daɗi ƙarewa. Kun dai ji kaɗan daga cikin wannan waƙa ta ABDUL. Ko menene ra'ayinku akan wannan waƙa? Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta mai albarka wato tashar gida, inda za mu ci gaba da kawo muku sababbin labarai daga nan masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Kannywood, kama daga mawaƙa, 'yan komedi, 'yan hip hop da dai sauransu. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Tashar gida ta ku ce. Mun gode da kulawarku. Danna subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon